zama president arewa, zan mai da bila arewa, arewa keti arewa, in kori barayi arewa, in sa jami'ai arewa, na kawo ci gaba arewa, kar in zama dan tsako arewa, in na zama big dan kasuwa arewa, zan mai da bila arewa keji in gina nufanari a Gombe City in shimfiɗa musu manyan titi in gina makarantu a arewa don mu ilmantu a arewa na sanya mata siyo karatu mu samu nosi sama da titas in dawo da matasan mu yan arewa Allah daga jama'an mu yan arewa in na zama attajirin mai kuɗi zan buɗe muku bodar Nijar mun kasa muku harkar noma manyan mu har da yan yaran mu in sauƙaƙe muku fiɗin hajji ta yadda har mai baro zai ji in buɗe muku kamfanin siminti in hana fitar da potatoes arewa mu ne yan shago a arewa ba mu da ci gaba arewa, ba makarantu arewa, ba mu da ɗalibai arewa, matasan mu sun gurɓace da maye sun bujirewa umarnin iyaye sai Allah ya kiyaye ba aikin yi a arewa mun gaji daga farasa ban ga kawo ba mu ne matasan arewa, kuma mu za mu tallafi arewa, in Allah ya so arewa, kuma in ya yarda arewa, Allah ya tallafi yan Naija